Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? Kwanan nan wani mutum nake masa sulhu da shi da iyalinsa. Wani abu ya shiga tsakaninsu, sun kawo suna ta fada, wata tana ta kuka, bayi da mutunci, abin da yake mana ba daidai bane, wane ne kaza zagi, batanci da waye da sauransu. Na kira shi, na kira su, suka gama jawabi, yana kallon su. Wato wallahi wata magana da ya gaya min ya gigita ni. Na ce kai Allah ya sauke, mata a wannan zamanin sai dai addu'a. Na'am yace malam na yadda sun ce kaza amma ba sa tausaya mu. Ya nuna wata ce kaga wannan ba ta da kirki, mafaɗaciya ne mai zuciya, kuma ban taɓa yin wani abu ta yi min wani abu ta bani haƙuri ba, ban isa ba. Yace ƙauracewa namiji aka sani yana ƙauracewa matarsa, amma ga suna su suke ƙauracewa. Zo gidana in zo da mutunci, in kawo abin arziki, in zo in bawa yara na sai musu nasu, sai su haɗe kai su tafi sama kai su yi banza da ni, in ta ƙwanƙwasa ƙofa ina shiru, wance ta yi bacci, wance ta yi bacci. Yace ba zan iya irga sau nawa ake rufe min ƙofa a gidana ba, wai na yi laifi, wai ni za a ƙauracewa. Yace malam ina so na gaya maka wani abu, bakin cikin da nake yi shine gidan nan yanzu da muke ciki ina biya musu kuɗi ya kai naira 500,000. Yace su nake biyawa. Yace in ni kadai ne wallahi ba zan kama gidan naira 500,000 ba, da su da yayansu dan rufa mana asiri. In na ga dama zan je in kama gidan ƙasa wanda bai kai wannan ba, amma dan su ji daɗi ne musu. Yace abinci ga sunan, ba wai matsala, ba mu da matsala abinci, matsala ce ta yanzu in zan dawo in siyo kaji, in siyo nama, ƴaƴana suna son farfesun naman rago, in je in siyo in kawo in yi waye. Yace ga sunan ka kalle su, akwai yunwa a jikinsu. Yace to amma abin da nake so na gaya maka, mahaifiyata tana raye malam, bata mutu ba, tana ƙauye, na kasa ɗauko ta na kawo ta, wannan shi yake damuna. Mahaifiyata tana ƙauye, tana surfe, sai ta daka gero, ta surfa dawa, a kai mata niƙa, ta zo ta ɗora tuwo da kara take ni ko a gidana da gas ake aiki, amma mata na ba sa yaba mu. Yace rijiya wallahi, yace mahaifiyata sunkuyawa take rijiya irin ta ƙauye, sai ta yi wajen minti 10 tana jawo guga bata fito da ita ba. Tsohuwa ce, ba ta da almajiri ma a ƙauyen da zai mata, amma ni mata na ga sunan wallahi ruwan da za su kai ban ɗaki su yi wanka wallahi sai dai almajiri ya kai musu. Yace ga tanki nan, ga bohol nan, sai dai in biya almajiri ya ɗebi ruwa ya zuba a bokiti ya kai musu ban ɗaki, ba za su kai ba. Kuma in almajirin nan bai kai ba sai dai in je in tarar da ban ɗakin na yana cikin datti. Yace a cikinsu ko shara ba wacce take, wallahi shara ba sa yi sun koyawa a gidana sai mun shara, ina da yar aiki. Amma uwata tana can tana ɗiban ruwa da guga a ƙauye, tana cin tuwon dawa da tuwon masara da miyar kuka. Sai in na je na kai mata ziyara, dan abin da zan yi mata ne nawa zai ishe ta. Yace wannan abin ne shi yake damuna, na so a ce na ɗauko mahaifiyata in taimake ta, in je da ita daɗi kafin ta mutu. Yanzu buge-buge nake ta yi, nema mana dan fili da za mu saya a anguwa ka za mu je mu fara saka ginin, har za su zo suna yakata suna faɗa da ni. Na yi shiru, na ce tab ga wani wa'azi fa, haka ne? To na gaya muku wannan karatun ne dan wallahi malam, shari'a ta ce a kyautata wa mata kwarai da gaske, amma kuma shari'a ta ce a kyautata wa iyaye. Sai dai fa Allah ya fi mana. amma wallahi hidimar da muke wa iyalanmu
gaskiya iyayenmu ba sa samun haka. Ita ce gaskiyar magana. Yanda muke kashe kuɗi, buƙatar matarmu in ta tashi mu gigice sai mun mata, wallahi ba ma yi wa mahaifiyar maka. Kai yanzu mahaifiyarka me ma za ta ce ka mata wanda zai tada hankalinka? Me za ta ce ka mata? Wani fa kafin ya kai uwarsa Makka sai ya kai matarsa hajji da umra bila adadin. In an yi magana ce kai tsofaffi ne, rabu da su, wahala za su ta baka wallahi. Amma ita wannan yar goshi ce kullum zai tafi ya ɗebe ta ya tafi da ita. Allah ya saka da alheri, amma dai uwarka tana da haƙƙi a kanka. Uwarka na ce tana da haƙƙi a kanka da ta haife ka. Ba fa zagi ne ba, uwa mahaifiya, to mahaifiyarka na ce tana da haƙƙi a kanka, dan kar wani ya ɗauka ko zagi ne.